kaga yanzu kana iya zuwa ka zo ka sake damuwa na da su mutum da ce ni na hana ka cin abinci zuwa ruwa na ka shaide ni zai ci abincin shi ka abokin shi zo ya cinye mashi abinci ya koma yana ganin laifi. Ku dakata. Na'am. Kuna ji na? Ina jin ka. Kada ku manta da alƙawarin da na ɗauka. Kuma na ɗauki alƙawari sai na cika. Tun a can lokacin abin na ranka. Ai tun da na ce sai na yi maganin shi. Abinci? Kwarai kuwa. Saboda sai na yi maganin shi yadda ya addabi mutane cikin garin ga. Ai wallahi sai na maganin shi. Duk wanda ya mai tsaye yau garin ga sai na maganin shi. Saboda yana jin shi a hankali. Wani ya ji shi a hankali. A hankali ne dama zan bi shi a hankali zan bi shi. Kenan kai ma ashe ba za ka ci abincin ba kenan. To kan yaushe? Ban mutu. Yaushe ka dawo? Gajiya. Gajiya. Ya hanya. Kwana biyu ai na yi ta duban ka ban samu ganin ka ba. Ba ni nan ne yanzu na dawo. Sarki. Dawo wanke nan yanzu. Sarki. Ciwon gala iya yake ta fama. Me kake so ne ka haka? Kwanaki ne wani wai ba ka jira ta yi. Ya zo ya same mu nan muna cin abinci. Sai ya zo ya ce ya masa abinci. Sai gudun da shi sai ya yi maganinsa. Waye ba ka jiran sai Ni wannan ma faɗa musu. Aminu Ruba. Aminu Ruba. Aminu Ruba abokina. Kwarai kuwa shi. Wai abokinka ne? Abokina ne. Amma kai kana tafiya da acici kana hakuri. Wannan bawan Allah da shi a dadin kowane lokaci cikin ci. Kai bari mu takaice maka. Tahiya yake da cibabe guda uku. Na ɗaya na gidan buki. Na biyu na walima. Na uku na zaman can ba duk inda ya ga ana zaman can ba leƙe yake yi. Da ya hango abinci ko kwanan abinci wurin nan ya kai jiki. To ranar ya zo ya cin mana nan zaune na so abinci yunwa ya addabe ni. Naira 100 nan ita ɗaya ke a juna. Na so wani zo na zauna na fara cin abincin nan wai gana ce min wai ya ina cin abinci haka ma ana kurana na ce ai gara in ci. Saboda naira 100 ga dauke gani ita ta rage mani. Kuma ina da labarin wani ana ce mashi baka jiran tai. Da zaran ya gito ya cin ma kana cin abinci baya jiran ka mai tayi ko ma wani abu kawai dauka zai ya kama ci. Haka ko aka yi. Muna cikin maganar nan sai gashi yana zuwa ya zauna. Shi ya je ai ya cin ma ina cin abinci kuma ni na cin yana ba. Kai ba ka gidan tai. Yawa kamar na san kana zuwa. Mutumi na kamar na san kana zuwa. Baka ansa. Ka ci ka koshi. Abokina hannun ma an gagara a bani. Baka jiran tayi. Haka ka zama. Baka jiran tayi. Ka ci ka koshi bari ma an ƙara tattara maka. Ci ka koshi. Ai kamar na san kana zuwa na ce bari a rage maka mutumi na. Baka jiran tayi. Ci ka koshi. Ba mai hana ka. Ba da. Amma na ji wanga da zahi-zahi ka haifo wani gida ne ko? Wallahi. Ba zo ba wani ko. Ana ɗiba ma kenan kai ka ɗan sa shi cikin tukunya ko? Ka ga mutumin ka ko? Ai ni ina son shi. Baka jiran tayi. Sai mun haɗe. Ko sai a ko? A sauka lafiya. Ai yau zai ji a cikin shi. Kai za ka zo ka bani labari. Ni na yi shiru ai. Da kanka za ka bani labari. Yanzu saboda abinci. Kai, yi wa kaga matsala na da kai kenan. Shi yasa ranar muka samu matsala. Ba ruwanka. Zan shiga gida. Wannan matsiyaci ne. Zan shiga gida. Naji. Allah ya kyauta. Ana yi min kwami a hankali. Kai matsala na da kai kenan baka san gaskiya. Ni inda a ce na san zai zo ni da kaina zan aika a kawo masa. Ko da ya zo me ya hana ka je ka dauko Ban san zai zo ba. Ka hana shi. Ban san zai zo ba. Ba Ban san zai zo ba. Da ya iso da zai ci sai ka ce mashi a kai ba ka sa maka. Wannan abokin nasa shi ma mutumin banza ne. Mutanen banza. A duk kwami a hankali. Ba ko Banza. ba ko Ji an ce ka so. labari ni ai ba a taba na sha a kwashe daidai wallahi. Mutumi na yare. Ni fa na gaya maka. Ba a taba na a sha a kwashe daidai. Kuma kamar yadda na faɗa maka cewa sai na yi maganin shi yanzu muna nan muna jiran result mu ji me zai biyo baya. Ana jira yanzu. Hada kai Idan mutumin nan ya mutu sai na kai su kotu. Wasu suka shawara ta yi komi gaban ka aka yi. Don haka idan mutumin nan ya mutu Assalamu alaikum. sai na kai su kotu. Ana awal. ragada Gida dinka.
Ya aiki. An dawo ofis din. Wallahi Allah ya jama'a. Da ya mutume na ina. Zaman da muke yi nan muna jiran su. Zaman da kake yi. Oke to abin da ya faru jiya. Mutumin ne ya mutu. Eh. Na kai ku. Ha to ka kai mu Kun yi kotu barbaɗe ban san me kuka barbaɗa ba. Idan mutumin nan ya mutu sai na kai ku kotu. baka dai san me ya barbada ba. Kai ma kana jaye ka. Ai ba abin da yana da mu. Baka jiran dai. Kuna lafiya. Baka jiran dai. Lafiya lau. Yaya an shigo? Lafiya lau. An shigo ko? Masha Allah. Lahiya lau ya jama'a. Ana wani buki ne na? To, kun san shi dan arziki. A wajen arziki yake karewa. Gaskiya ne. Me ya faru? Ai, a'a. Kai. No, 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 no.